هذا إلي. بايا مومتشي. بايا مومتشي. بايا مومتشي. توا كي. مومتشي دواي يا كيمشي. بابا. أيش مومتشي دواي كي مسا. بس كاني. الله يديك أنسى. لا يكفر كهوا. آمين آمين. أنا سابو. أي بكو كان سابو. بام الله. أيش ناي. سابو نيكا. يا كاسان أكتش مسابو أكيمكو كا. كولي بوا. كفر كهوا مسا. ليكالنجيا. إيه. Muna tare da shi haddare da haka ba kabira haddare muna tare da bawon Allah dan ina ni zan koma aje Allah bai bani ba dama eh akwai magana da nake so na gaya muku na'am bawon Allah nan kafin ya rasu mun zauna da shi akwai kudaden sa miliyoyi da ya bani amana eh ya ce mutu ku kai rai ku kai rai ku gaskiya akwai kudaden sa miliyoyi da takaddun kangwayensa da takaddun gidajensa da takaddun gonaki mun yi wannan magana a gaban mai gari da mai unguwa mai gari da mai unguwa su suka amince na karbi takaddun nan da kudaden bawon Allah nan na aje a gurina amma ya ce yan uwansa ko bajima ko badade za su idan sun zo akwai sharadi da shaida da ibani ce in sun zo sun zo mu da wannan sharadin da wannan shaida to hakika dan uwansa ne na jini to Allah ya sa maganar nan an yi ta a gaban mai gari an yi ta a gaban dagaci a mai unguwa to da mai unguwa da dagaci a lokacin suka ce to tunda ni ne aminin sa na kusa da shi na karbi wannan dukiya na aje a gurina to da takaddun gidajen nan da takaddun kangwayen nan da kudin nan miliyoyi ni ban san ma ko nawa bane miliyoyi ni ne dauri dauri dai dai a daure aka ce aje in Allah ya kawo dan uwansa wannan sharadin da ya gaya min idan dan uwan nasa ya fada to shine za a bashi wannan dan uwansa ne ka amma gaskiya ka sake gaskiya kai da ya kamata a ce kai ya kamata ka binciki mutumin nan ta ina fito a ina yake ba ina ne garin su to a matsayin dan yanzu da na ganka kamar ina kallon shi Allahu akbar kabira Nifa amanar da ibani wallahi kaga kudin nan sun fito sai ya sai kowa ya zo guri da sai ya fadi wannan sharadin to amana mu amana zamu rike ba amana haka ake to ba zamu za a cewa duniya ka daina duka ku tsama nan mutum ko sa ko ku ba mushi ba kuma kun fara rikici haka shi wannan matsaya mu nutsu mu ce menene za a yi to yanzu ka debo kudin shiga daki kare wallahi ba zan bayar ba wallahi ko mai gari ne yazo nan in bai zo min da wannan sharadin ba wallahi ba zan bada kudin nan ba da takaddum yanzu da musuma bai wace Allah nuna maka haka kamar kamira eh mu to a ba Allah ga ruwa akai ta mana ruwa akai ta yi kai haka ci asabar ta ma ruwa ce da shi wallahi da gaske wallahi ko inda hira da wallahi da gaske to wannan ba da ba abin ne Allah ya ce maka ba yanzu ka je ka debo kudin nan a da su biyu ba fa za a fito da su ba kaji muhammadu wani sun gaskiya ba haka za a yi mu shi ba wannan kudi ba huddo su zai ka ake hakuri za a yi a aje kudi kai ka aje kudi wurin ka shikenan eh to haka ne ko ba gaskiya ba gaskiya ne ayi hakuri mu yi hakuri ku yi hakuri ko ba gaskiya ba gaskiya idan muka yi hakuri dan uwansa na jini suka zo aka tantance aka ba aka san ɗan uwan shi ne to sai da kan dukiya ba a nemo shi amma na ji na magana akan wannan bil amrusa ina ta dan uwansa ne to abin da ya ke kudin zaka yanzu mu je kai an ban gane babu da hana shi amrusa ne zo ibana yanzu ya gaya mun sharuɗan da aka ba sannan na ba shaida kai zai nuna maka zo mun da shaida ni na ji da kullu ya fa ina cewa bil isa amrusa kudin wasa ne ne to ka dai kudin ne yanzu mu tafi kai ka san wannan ne ban sani ba wallahi to wallahi kai ka san cewa dan uwansa ne amma ni ban sani ba to shikenan hauka ake yi to shikenan kawai kai san zuciya san zuciya to mai san zuciya ne ni na mamace yanzu Muhammad dan Allah mai san zuciya kida ba ai so nake yi a kaudawa mutumin nan nauyi ko ba gaskiya ba gaskiya to ni ne ba zan bayar ba to yanzu abin da zaka yi ko ta mutu ko ofishin mu yi aje
Magana mu cuci ni wa yo zona to me kana cin yo ya fara ai kin ne kana kawo kana ina wannan ba na gashi ba she kana je ma zona ni man ka bosho eh ai wannan sace za a je ai kuda shine ce in samu sa to da yake da mana ce ko eh to gaskiya ne magana ta duka duka ta wuce taka ka kunshi kudin mutane kudin nan ba na uwar ka ba uban ka ba wallahi duk sanda Alhaji Ino waya ya gane ka eh wallahi shike ne in dai gane ka mu ba za mu tona ma asiri ba cewa cewa fa dai masa noma ai kawo kudi baya to kai noma kai sani cutar uban gona ba kake uban gonar mu cuci yanzu me yamma fita yauwa Muhammad fadalla yanzu ka shiga je ka dauko kudi aje iya hoto sai tikiti kai ka fita daga idona to ka fita daga tikiti kuma gosho ka fita daga idona ka gan kana son mu zuwa lafiya ka kare maganar kudin nan idan kana son mu maganar kudin nan lalle sai dan uwansa ya zo gashi duga Muhammad ga ka mu tafi gurin mai gari mu tafi gurin dagaci aje arbu mu yi magaje ba mu takarda ki tabbatar mana mun ba shi mu yi ba mu kofi ya ba su kofi shikin kawai shikin ai kuri bosho ya ba komai ya kuri ba komai kaga wannan mutum billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya zurmu mutum ya kai shi kai na ga alama kai shi take yi yake yake wani wuri da nuna maka so ne kai Amina gani to wani abun alheri ne kawo miki alhamdulillah ai na san an kuma kin san Alhaji Annabi wanda ya rasu kwanan nan a na sani wanda ya mutu kwanan nan na sani mai kudin nan madalla na sani to bayan ya yanke jiki ya fadi ya mutu an nemi ɗan uwansa babu an rasa ga dukiya alhamdulillah kuma gaskiya ba na fahimta to sai dagaci da hakimi sai suka lakaba wa wato ainihin da'ili ya dukiya tana hannun da'ili tunda aminin sa ne aminin Alhaji aminin Alhaji kullum ba tare suke ba haka ne to shi ne sai aka ce da'ili kada iya da fito da wannan kudi sai an samu shikashikan Alhaji Annabi tunzu idan kin ji an ce shikashikan to dan uwa kenan na fahimta kaman wanda idan mutum ya mutu wanda ya zama shakiki wanda za a dauki dukiyar a bashi ya zama halak malaka ne insha Allah na fahimta wanda za a yi yanzu kenan kuma ba a samu ba to shine na lallabo yanzu ta ungo ku da same yake dan mu shirye yanda za mu cinye wannan kudi kuma kina ne ba yanzu in na fita zuwa da na asar sai ki lallabi ki shirya kamar da ganin take kina zuwa dama kin saki nan kin san gidan mai gidan gwari na san gidan kina zuwa sai kina shiga assalamu alaikum da Allah tambaya nake gidan da'ili nake tambaya gidan su da'ili eh gidan da in kin ce gidan su da'ili ya zama da'ili kuma wada bane shi ma a gidan gwari yake kawai gidan da'ili yake okay gidan da da'ili eh idan dakin da'ili yawa na madalla ni kuma na fitowa sai ya same ki bai wa Allah lafiya sai kici a'a ba kuwa ce ni ta ce wuce ni ba kuwa sai kici a'a na zo gurin sa ne ni ce matar mamaci matar marigayi marigayi Alhaji Annabi eh kin gane ku to zan uwa mu karbiya sai ka karbi to shike na fahimta idan an tsaye da ki ana yi miki tambayoyi to dan Allah ki yi bakin ki Amina kar ki wa mu kunya dukiya ce sababa ga filayi da gonaki Allah kuwa so da kada an zo an ce to ke da ina da ina kuka zauna kike mun zauna a Barka Sudan mun zauna a Makka mun zauna a India ma
yawa zan ce akwai wani waje share mansar share mansar Allah miki albarka yawa sai kice shekara mu kusan 9 a share mansar ai unguwa ce a maka ai hai mana ai hai na faɗi ma sunan mutanen ma da na sani ma sha Allah kai to me yasa isa ce to me yasa baki zo ba sai kice ai ma mu da labari ai tunda iya gudun hijira dai ita honan din mu gobe mu a can ba mu saki je ba sai da mu ga an fara sanarwa a radio shine na biyu sai aka mara kutancen cewa ai yanzu an samu malin da ile komai na hannunsa an ce indai na samu da ile yawa komai ma zan samu madalla to saboda haka da an tambaye ki ayyanku nawa suke ce ayyan mu biyar zan fada in ce ma dukkan su maza ne ba mace a ce Allah miki albarka duk tambaye da zai miki in ki kira gama amsawa za a dauki wannan dukiya a tanka miki kuma eh duka a bani gaba ɗaya za a bai duka a bani alhamdulillah cinga da daddada da daddada da naira da ta cibeli da kudin India da kudin China duk suna cikin duni za a ba dukkan an gama akwai filaye dinasa duka gaba ɗaya ya zama mallaki na gaba ɗaya ayya na bar gidan nan na gama to saboda haka yanzu idan an baki sai ki dawo nan zan zo mu sai wannan dukiya sai a dawo da biyu eh ai sai a dawo da uku uku eh sai ki dauki kashi daya ni kuma zan dauki kashi biyu daya ba kace eh mana to dayan fa ina za ka yi ta ina ruwanki ba tsakiya za a raba ka ba zai yi ba mun ba za ki baki hakura ni ke ni ni tsaki a bar sai bar hawo kenan ya bar mun yake ne ke kina da matsala wallahi to ayi din na yadda zan dauki dayan na yadda na yadda zan dauki dayan shikenan dayan mana ki za a raba za a dan raba biyu dayan rabin za a mika wa hakimi da sauran dai yan kunji ka dauki biyu dayan ma da ka bani za a raba ba mai uwa to ai so fasa na fasa ba zan yi to ina zuwa shikenan ki da cikin shi dai ke da cikin shi ne to shikenan ba shikenan dai shikenan ka kai ka dauki biyu kuma daya nawa ma araba ba ba wani abu ba wani abu shikenan amina in kika karbo nan dukiya mun dukiya mun gama yo Allah wa ai bari har zufa na je yanzu wani dan ke to wai kai mukin ga zan gina sinima zan gina gidan karoyi biyu eh sannan zan gina ya sunan inda ake bikin nan sai biki santa eh inda ake biki ya ma sunan gurin sai biki santa eh Inda ake taro? Inda ake taro ne. Eh. Yamma ake kiran su na wajen mai. Ibin center. Eh, Ibin ko Ibin. Ibin center. Eh. Ashe ba abun nan bane. Zan Ibin center. Ni kuma kaga abu guda uku zan yi. Me zaki? Kaga zan fara sai da wiwi. Eh. Ki ce dauri ki je. Kaman dariya ma. A ayo, kuma ki je dauki zo ai. Ha? Ki ce dauki kene. Ai tafi kawo kuɗi. Allah. Amina. Kai kwanta nan kace ka bude wani. Zan fara sai da wiwi. Yawwa. Na daya. Eh. Biyu. Eh. Akwai wata kwaya. Eh. Ita ma zan fara sai da ita. Tafiya ba ta kai. Sholi. Sholi. Eh. Ba abin da zai hana ni sai da sholi shi. Me likin ta? A. Wani inta ne ko shi ake? Shi ake shaka a hanshin nan. Kuɗi take kawo wa na fitar hankali. Ai yanzu kasuwar sa ja take ana. Yan nan ta mu. Kai kwanta nan kace ka bude ibai. Tab. Sannan zan sai bindiga. Bindiga. Bindiga kuma na ne ya mana to ke eh kuwa a to na tuno ai ga ki gano wancan bindiga ne kuma ka san me zan sa da sa diyan da zan yi na samu mana kakin soja a Banganki ba ci cikin zaki ji. Ai baka sani ba kana tafiya nayi baki kuma yar uwa ta ce ma tazo tana kuka nan wajen ta mun bayani ja ruwan nan da aka shekaran jiya. Eh. Ya rusa musu gefen gida tunda gidan namu dama can na gado ne. Ya rushe gaba ɗaya har ya dan taba na makota ma kada. Allah sarki.
Allah sarki kine sai na bata hakuri nace mata tayi hakuri ta tafi yanzu na ma na raka ta na dawo to ai da sai ki je tunda dukiya za a samu da ba sai ki ci ta samu masu rushe gida su rushe gidan nan kuma ba haka ne a ki mata waya waya zaki mata dukiya ba zaki samu wallahi kuma ka kawo sha a ki ce ta samu masu rushe gida su rushe gidan nan gaba daya ta samu ka ki kas bata lokaci salamu alaikum yawwa maman sultan yawwa yawwa yanzu yanzun nan kin san muka rabu yawwa abinda nake so da ke idan kika je gida ki samu karti yawwa su rusa gidan yawwa a bari ma an baki shi sai miki cikakken bayani gashi yawwa gashi salamu alaikum bai wannan ina gajiya lafiya lau ai yar uwarki aminiya ta ce eh arziki zai ta karba kwanan nan kana gyara wannan gidan samu masu rushe gida su rushe gidan gaba daya sai masa wanwar inda makota ma kuna da makota ne a saki ai Allah sarki kuna da makota makota ne gidan kuna da makota da kenan to kisa duk a rushe hannun makotan a rushe gaba daya nan da kwana biyu ko uku za a zo a yi muku bulo da bulo eh eh kaga ya mata kace za mu daga musu bene kin gane har bene za a yi muku ku rushe da gaba daya ki rushe kasan ma ku bari ita sadaka eh so muke muna zuwa muka filin gurin pes yawa muka gurin fayu yawa gini za tayar za ka tailo wuduro kamfanin tailo wuduro su ne su yi aiki a gurin yawa eh to madalla to madalla ga tana yawa ku sallama ai arziki ne yazo mana gobe goben nan zai shigo hannu a rushe gaba daya kayan ciki ma ba sai an fitar ba saboda sabobi za mu zuba kwarai ku duk kayan yawa sai an ji baki dariya ba fatukun sai ma abin ya tabbata ta kai hudi hannunta to amina dan koma to ni ma an ji ma kadan an ji ma kadan zan shigo to ni ma yanzu da ke zan je Abuja Abuja zan je Sifilai nan kusa da gidan shugaban kasa nan zaka je ka sai mana nan kusa gidan yiwu kasa akwai Haji Yahuwa Girma kesan ni kuma da baka san ofis din shugaban kasa take Haji Yahuwa Girma to idan nan je ta samu filaye kamar guda uku hudu a fara biya ma ni baka san dama shawara da na yanke ba me kika yanke da abinda na yanke zan je in samu gugguma yi wa Kano rumfa a rumfa ba da Kano a in kika yi wannan aikin kin take aikin rige kin wata musu aiki kenan ai akwai a plan ki dama wannan aiki a plan iki a plan abin da zaki ina kare ne takwa wannan sara eh rushe ta zaki sai zaki sami yara su rushe ta sai ki canja musu abuwa kuwa wala kake son ka bani na fahimci ka a a alqur'an gara mun mani ne rushe ga dallado alqur'an ta fi sauki ha ai in na samu kudin nan wayo Allah na alaikum assalamu bai wala alaikum a to shigo ciki mana sai ka ce kina abin da shigo ciki mana shigo ciki bai Allah to a ai ganin ki da ganin ki ba kuwa ce wallahi ba kuwa ce tunda zuwa tunda zuwa ala sa lafiya wallahi lafiya da Allah tambaya nake to Allah ya sa mun sani dakin da'ile nake ne dakin da'ile gashi nan yawwa to alhamdulillah wajen me yace bai biya miki ba bashin bai dauka miki bai dauki bashin to ni ne matan marigayi Alhaji na Annabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dai ya ne tunan Allah lafiya ne ko tunan yan sullahi lafiya matan marigayi marigayi eh na Annabi na Annabi na ha ila illa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un matan na Annabi ce ke a a a Allah ma ya sa abu ina kan hannun amana illa Allah ko mutu da a haba kai shi annaka kenan yaya daga zuwan mace daga to matan na Annabi ce kawai sai a dauko kudi a bata wannan wani irin tsari ne haka a to yin saboda Allah saboda girman Allah da ile mace ta zo ta ce matan na Annabi to kuma me kike to naji matan na Annabi ce
to amma haka kawai daga cewa ni matan na annabi ce kawai sai dauke ne shigar dauko kudi in bata ba tare da mun gana da ita mun yi magana na fuskance ta ba to ku gana Alhaji ni matar sai Allahu akbar kabir ƴaƴan mu biyar da shi dukkan su maza la ila illallah Muhammadur rasul mun zauna a Shadi mun zauna a Niger mun zauna a Sharm Mansur mun zauna a Makka mun zauna a Madina mun zauna a duk ba inda ba shekara mu tara ta sanin nan da ya fada Allah ya ci da ni ya zauna ka sai ba kwalikin ba muke hirre da wallahi da gaske to akwai kudin mota suke da kudin ki a ciki sai ki kudin ginka don Allah don annabi ka daina min irin wannan to baiwa Allah ke matan na annabi ce ni matar sa ce sannin kin ji Allah ina yaran wallahi zaki ayan sa guda biyar muka aifa da shi duk maza Allahu akbar kabir aifa da shi amma tafiya nake yi da su tun daga can nan na gaji na samu wani limami a can na dauki ayan na bashi ni shi ya rike mu baiwa Allah mu nan gari tambara mu haka muke san jama'a mu haka muke da san al'umma san baki da san baki haka muke ai ki kwantar da hankalinki ba wani abun Allah ya sa yanzu kin karbi kudin nan sai akwai Muhammadu wanda shine kiya ta kana in wannan sai ya samu dan irin nan gida sai a siya miki gaskiya dauki kudi kan miki a'a don Allah ka saurara to kaga akan haka ba za mu bata dai ban gane mu bata akan haka wai me shafe ka da wannan duke ka tsiga mu duke ta zama za ki kudi kuma ba bata ba to hauka ake a dauki kudi ya bata ba a tabbatar ita ce ko ba ita bace ba hauka ake ba ga ta akwai wani suna da yake gaya masa duk a cikin takardunsa kangwayensa da filayensa da gonakinsa duk akwai wannan suna amma wanda kowa isan shi da shi a gari na annabi amma in dai kin taba a guransa ƴaƴansa ƴan uwansa duk wannan sunan suka san shi da shi faɗi suna in kika faɗa yayin sai ya shiga dauko mu tafi mu je gani ga bosho ga mai gari mu je mu kira Malam Muhammadu ga mai unguwa mu targata mu tafi gurin mu yi magaji ya rubuta mana takarda ta she dan mun ba ki ga da ƴaƴanki kudi tsabarsa dai aje miliyoyi kaudi ja shi baban ki kike kudin sa ba bar mata gani a'a kai jama'a Allah do kai jama'a kaga bosho ka daidai min irin wannan to wai sauke maka nauyi to ka sauke min nauyi ka sauke mamaci nauyi idan mutun ya mutu ba a rama sabar bangado ba to ko a kabari yake haka yake haka yake ta tsu ina kallon kowa Allahu akbar haka malamin layi mu yake to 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 sauri tari nake saboda sai sai kuma kan kuma kudi ta maka ni ba dan lafiya ba za a sai ba za da kudi ba ta sai maka ni ba za a bayar ba to ba za a bayar ba to shikenan baiwa Allah sunan zaki gaya mun na annabi da annabi kowa sai ne na annabi sunan da na gaskiya diyanda sai shi akwai wani suna na gaya miki da ya rubuta a jikin takardu sunayensa sunansa na asali shi zaki fada in bi ke jinin sa ce in kuma ke kin aure shi mata sa ce ke to Allah ke nake sauraro bosho wani suna ma ka gaya mun ki ki banza kai kaida illallah banza ya sunan da kake wallahi dai in ban su mu da kenan ba shi ji nake an ji kunya banza au kai inda ka bullo min kenan banza kul au sha da ga wannan ha ina sha yau noji kai in mun da shanya ya mai wuce ji an ji mun kar kai fada wani an ji mun da wuri wajen ji mun da shi ya banza to ko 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 ta gidan mu ke ni wallahi ka bani mamaki ni ka bani mamaki yanzu kai bosho dukiyar marayu ita za a hado baki da kai a zo a karba a je a lalatar da ita da yake baka to sai baka da imani shi fa gado da ke ganin sa Allah ne ya raba da kansa amma kai ka taso ka zo saboda tsabar rashin tsoron Allah ku zo ku hada baki a zuwa ce za ka koto bayan Allah ku tafi ji ku je ku lalata an ji kunya wallahi ka ban mamaki ko da yake ba bun mamaki bane ka dan da aikin ka wannan ka ce yayi yawo ne wo sho ya ma kai ka san ta ka dai ka lalata kudi ne dai ba za ka karba ba sai an kawo sheda to kudin na uwarka ne zaka ce ba za ka karba ba dan shege ya zaka ce wani wani za ka karba ba kudin uwarka ne ai ba kudin uwarka kudin ubanka bane an yi an faɗa ni ba ko faɗa ki an ci a farko faɗa ki nan ko faɗa ki wai ba ko faɗa ki nan ko faɗa ki wai kai a bari a wuya nake bari
auye nake ban zaka tsoron ka nake bari da ile azalimi ma irin ka ba kai abin tsoro ne ma bari da ile auye nake alquran na rantsa da Allah yana ga daki na in ka isa ga daki na ai ga ka kuma dare yana nan to shikenan shege ka fasa hakika bosho da ile baban nawara Muhammad Bizami da sauransu sai a Bosho TV. To kai ake ciki. Eh me ake ciki kuwa? Abin da kai wanda daga fuskata na wallahi na rusa ka. Kai bari. To abin da za yi. Mada Bosho TV. Iga Bosho TV abin alfarin mu.